Nar TV, dinkin kyawun rayuwa mai albarka. Actually, it's okay. A lot has been said, and I don't think I was recording all what was said, but they just want me to say a few words in the form of summary of what has been said. So many things have been said. The first thing is that this is the day of Arafah, the greatest day on earth, a day in which Allah forgives the sins of all the pilgrims, together with all those the pilgrims sought forgiveness for. But the first point made by the speaker was that intention has to be correct right from the beginning. You are coming for Hajj. What was your intention? Because all judgments, all rulings in Islam, all actions are judged based on the intention. If your intention in performing this Hajj rite is to fulfill a commandment of Allah, then all the benefits the scholars have talked about will apply. But if you came here just to be called Al-Hajj or to go home with a golden tooth, then that's a different issue altogether. The other point I can remember said by the scholars is that to them you'll be making talbiyah. Labaik Allahumma labaik, labaik la sharika lak labaik. That's the song, if possible, of today. And we will go to Arafat, and then Salat al-Zuhr, the Salat al-Zuhr and Salat al-Asr will be combined in the time of Salat al-Zuhr. The two prayers, Salat al-Zuhr, after which Salat al-Asr in the time of Salat al-Zuhr, so that people will have time, devote their time to supplications. And then in Arafah, you take the boundary of Arafah. It will be clearly marked for you. This is the beginning, this is the end. You make sure you are within the boundary of Arafah. Standing in Arafah simply means being present in Arafat. Whether you are standing or sitting or lying down, it doesn't matter. The scholars mentioned that even those pilgrims who were involved in the crane accident will be carried to Arafat. So, standing in Arafat simply means being present in Arafat. And then you make sure that you don't leave before sunset. You have to remain in Arafah until after sunset. Part of the night, make sure you are in Arafat before leaving Arafat. They also mentioned that standing in Arafah is the pillar of pillars
in that it is the only pillar of Hajj that cannot be corrected by anything. If you miss Arafah, you have missed the Hajj for the year. And if you are able to be in Arafat before the morning of tomorrow, then you have met Arafah. Required, that's tomorrow is the day of Eid. It's the Yom al-Hajj al-Akbar, the day most of the rites of Hajj are performed. Belting the Jamarat, that should be the first thing. And then shaving your hair. And then the animal sacrifice. And then, if possible, going to Mecca to perform Tawaf al-Ifada. After which you return back to Mina. And of course, the Saudis have made it clear that because of the expansion work in the Haram, they prefer that we don't all go to make Tawaf al-Ifada tomorrow. That you delay it until when you return to Mecca, you perform your Tawaf al-Ifada. These are some of the points that I can remember. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our able Sheikh, may Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly for all that you have done to Islam and you are also doing. He says that he didn't record anything out of what the speakers have said, but I can say it with certainty and without fear of contradiction that almost all what have been said by the speakers in just a very, very little time, he really summarized it. I've mentioned almost all the important points. So may Allah reward our Sheikh abundantly. Kasancewar yau rana ce ta Arafa, kuma an fara jidon alhazai tun da dadewa, ana wucewa da su waɗanda ba riga an jida ba, su ma akwai buƙatar su je a danye shirye-shiryen da za a kama hanya zuwa Arafa. Za mu takaita wannan majalisi a halin yanzu, sai idan Allah madaukin sarki ya kai mu gobe, idan an dawo tsakanin magariba da isha za a dora daga inda aka kwana. Muna addu'a Allah ya sa albarka cikin abubuwan da wayannan maluma suke karantar da mu. Na'am, sannan idan an je Arafa nan ma za a rarraba maluma a tenti-tenti domin a ci gaba da fadakar da alhazai, abin da ya kamata su yi a Arafa da sauran abubuwa da dama da ba samu dama ambata a wannan wurin ba. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya karbi aikin hajjin mu, ya kuma sa wannan aiki ya zama alhajjul mabrur allazi laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ya zama aikin haji karbabbe wanda bai da sakamako a wajen Allah madaukin sarki banda aljanna. Muna roƙon Allah ya sa aikin hajjin mu ya zama aikin hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju wal umra yanfiyanil faqra wa dhunub kama yanfil kir khubus alhadid, yace aikin haji da umra suna kankara zunubi, suna kankara talauci. Su ba zunubi takaddar sallama, su ba talauci takaddar saki uku. Kaman yadda zuga zugi yake kauda datti da ke jikin bakin karfe idan an sa wuta, wato ainihin an babbaka shi. Sannan addu'o'i da aka ce a ci gaba da yi, a mana addu'a a yi wa iyalai, a yi wa 'yan uwa, a yi wa zuri'a, a yi wa ƙasarmu ta Najeriya. An ce Allah yana gafartawa alhaji da duk wanda alhaji ya tuno da shi. To kada mu yi wa sauran 'yan uwa ruwa, mu tuno duk wanda za mu yi tunowa, mu roƙa masa gafara ta wajen Allah maɗaukin sarki. In ba ta kwarai ba ce, roƙi Allah ya maida ta ta kwarai. Wataƙila kin kusa ki mutu, ita za ta lura da 'ya'yanki. Roƙi Allah, Allah ya gyara miki ita. In kina isa Najeriya, mala'ikan mutu ya wuce da ke, wa'annan yaran ita za a dankawa. In ta zama na kwarai, za ta riƙe su ko ba za ta riƙe su ba.
to yanzu kina mata munanan addu'o'i karshe munanan addu'o'i in baki sa bake ma sai su cin miki Allah ka gafarta mana ka ba mu ikon yiwa yan uwa da sauran jama'a addu'o'i na kwarai subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh TV don kikkiawar rayuwa mai albarka.